miji aboki ne, miji babban wa ne, wani lokacin miji yakan kusa ya zama uba, yana da tausayi irin na uba wajen mu'amalantar matarsa, yana da jin kai irin nawa ko kane wajen mu'amalantar matarsa, yana da kakaci da wasa da zolaya irin na abokanai wajen mu'amalantar matarsa, yana da wasa da wargi irin na abokin zama na buga misali, wani lokacin yana ji da kai irin na sarki a fadarsa, yana ji da kai irin na shugaban kasa a presidency, wani lokacin yakan ji sha'awar wasa da wargi kamar irin yadda yaro dan shagwaba yake yi a wurin kakarsa. So ake miji ya zama dukkan waɗannan ɓangarori gaba ɗaya, domin a yadda Allah ya gini ya mace akwai botun da maballi a jikinta, dukkan wannan maballan wani lokacin sai ka danna can ta yi aiki, wani lokacin sai ka danna can ta yi aiki, in ka danna nan bai aiki ba sai ka danna can ya aiki. Mai hikima cikin mazaje wanda ya san waɗannan maballan, ya san waɗannan buttons din, ya san waɗannan boturan, ta yadda zai matsa can ya danna can, abinda can bai yi amfani ba idan ya danna nan sai ya masa amfani. Zai zama mai sa ta dariya, zai zama abokin hirarta, zai zama mai ɗauke mata kewa, zai zama mai umarninta, zai zama mai hannunta, zai zama mai razanar da ita, zai zama mai mata albishir, wani lokacin ba zai zama mai ladabtar da ita da lallasa ta idan hali ya